wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba wata addu'a da bawa zai da takai yace Allahumma inni as'aluka al-afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah, ko kuma Allahumma inni as'aluka al-'afiyata fid dunya wal akhirah, Allah ina neman ka taimake ni da rangwame da kufuta daga fadawa cikin garari a duniya haka alahi. Wannan addu'a inda za a baka dama a ce addu'a ɗaya kawai ake so kai, za ta take yi ta za ta wakilci dukkan wani abu da kake so da wanda ya kamace ka ma ba ka san da shi ba. Allahumma inna nas'aluka al-'afiyata fid dunya wal akhirah. Kuma ka Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya faɗa ɗan rakam da yake cewa hadisin sayyidina Abu Bakar Allah ya ƙara da gare shi ya hau kan minbari bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam haduwarsa da mutane ta farko ko a idi ko a juma'a, yace ina tunawa Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekarar farko ma'ana da aka shigo Madina, wannan ya fi kama da sallar idi ce kenan, a wannan minbar kawai sai kuka ya kama shi ya fashe da kuka, sai da ya farfado daga kuka ya ce manzon Allah a nan wajen yake cewa jama'a ina horon ku da ku zama masu gaskiya, domin ita gaskiya da kirki da aikin alheri ba a haɗa suke, kuma dukkansu a aljanna ciki, wanda yake yin su daga nan aljanna za shi, kuma a hirnku da ƙarya, domin ita ƙarya da ita da wato da ita da fajirci da ita da iskanci duk tafiyarsu ɗaya, kuma dukkansu suna wuta, sannan ku dinga roƙon Allah al'afiya, rangwami daga faɗawa cikin garari, rangwami daga faɗawa cikin rashin lafiyar da za ta hana ka nutsuwar da za ka yi ibada, rangwame daga fadawa cikin talaucin da zai hana ka nutsuwar da zaka bauta wa Allah da sauke nauyin da ya zama wajibi a kanka, rangwame daga fadawa cikin garari na tashin tashina da rashin tabbatacciyar rayuwa da rashin tsaro, rangwame daga fadawa cikin bushewar zuciya da kekashewarta, rangwame daga fadawa cikin abubuwa na kaito waɗanda kunya ma za ta hana ka nutsuwa ta sa gaba ɗaya rayuwarka ta lalace da sauran duk abin da al'afiya za ta iya ɗauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga roƙon Allah, domin in ka ɗauke imani ba wata kyauta da Allah zai wa bawa da ta kai wannan al'afiya, kuma in ka bi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya roƙon Allah al'afiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kullun da safe da marece kamar da ke cikin hadisi Abdullahi dan Umar, sai yayi addu'a yayi da safe, kuma in yamma ta yi ba wai dan wannan ta yi expire ba, sai ya sake maimaita ta, sai yake cewa me Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah, Allah ina roƙonka rangwame idan na fada cikin wani yanayi, ba za su ba zai taɓa fadawa ba, Allah ya tsiratar da shi, amma mu ake koya wa ni ko da na fada cikin kuskure ko sarin zuciya ko rashin sani, to Allah subhanahu wa ta'ala ina so a kau da kai a guje wannan matsala, a ɗauke shi ba a matsayin matsala, sannan Allah ina roƙonka rangwame din Allah ka yaye ni kar ka sa ni a cikin waɗanda za su shiga cikin garari da tashin hankali da rashin nutsuwa a duniya kuma da lahira. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal-'afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli, sannan Allah a cikin iyalaina ma kar in zo in tarar da wani bashi da lafiya ya zama rashin lafiyar ma ta shagalar da ni, ba zan iya yin ba zan iya zuwa sallah ba, na tafi asibiti na shagala da shi, a'a na shagala da abin da ya shafi iyali ban iya tashi kiyamul layl ba, a'a na shagala da abin da ya shafi iyali na bar wani abu da ya zama wajibi a kaina, ko damuwar iyalin ta sa ni na tafi ina neman kowace hanya ma ni in samu dai in ga yadda za a yi al'amura su daidaita, to wa ahli wa mali dukiyarka za ta iya kai ka tabaro ka ko ta yi maka kaɗan kana ganin cewa dole sai ka nema mata ƴar uwa, ta yaya za ka yi dukiyar nan ta, ko kuma a baka ita da yawa a jarrabe ka da waɗanda suke zaizayar ta ta ƙasa, ka rasa inda za ka yi ƙara ta, za ka ci gaba da ƙoƙarin yi ko kuma ƙoƙarin kiyaye ta da kare ta, kar Allah ya jarrabe ka a dukiyarka, wa ahli wa mali Allahumma sir awrati, Allah ina da tsaraici a gurare daban-daban,
ina da tsareci a jikina, ina da tsareci ga iyayena, suna da rai, ina da shi ga ƴaƴana, ina da shi ga ƴan uwana. Yau Allah ya ga dama kai sai ka zama lafiya lau, amma sai jarrabe ka da iyaye masu roƙo suna zuwa suna zubar da mutuncinsu da kimarsu. Kai baka sani ba da ka wuce sai a ce ka ga wannan shine baban sannan yake yin kaza ko ba wasu take ka. Ai tsareci ya bayyana. To sai ka ce Allah ina nema a yaye. Wani ma yana da wannan ni'imar Allah ya yi masa iyaye masu kana'a da wadatar zuci shi bai ma kirga wannan a matsayin ni'ima ce da Allah ya masa ba. Gani yake yi shi kawai akwai abin da yake so kawai shi ake so a bashi. To inda Allah zai baka abu kuma ya jarrabe ka da wannan iyaye. Ko ya jarrabe ka da uba mai sata. Ko ya jarrabe ka da uwa mai bin maza ko wani abu makamancin haka. Ai ka kaga malala cewa. Sai ka ga da ma a karɓe wani abin a gyara maka can to nan kai tsaye automatically ma a gyare yake. Allahumma sir awrati. Ko Allah ya jarrabi mutum da mata yana fita ita ma tana fita. Ko tana yin wani abin da duniya in ta ji kai za ta fara tsinewa. Kamar Allah ya ga dama. Ko da zai jarrabe ka ko ya jarrabi wani naka da damuwa sai ya rufe ba wanda zai san daga kai sai Allah kila sai wanda abin ya shafa. Allahumma sir awrati. Wa amin rawati. Allah akwai abubuwan da nake jin tsoro. Akwai waɗansu miyagu da nake jin tsoron cutarwarsu. A'a ina jin tsoron hukuma. A'a ina jin tsoron harkata da nake yi ta neman arziki. A'a ina jin tsoron kaza. To Allah duk abin da nake jin tsoro Allah ka amintar da ni. Allahumma fadni min bayni yadayya. Allah inda din na sa gabana ka kiyaye ni. Wa min khalfi bayana ma haka wa an yamini wa an shimali wa min fawqi sannan Allah wa a'udhu bi azmatika an utala min tahti ka amin kisan mun muke ta kasa Allah ka tsare wannan addu'a ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a daidaikun al'amura na rayuwa to yake cikin hadisin sahihu muslim yana cewa Allah ka gyara mini addini na allazi huwa ismatu amri wanda duk in naje na dade da addinin nake takama da shi zan shiga aljanna Allah ka gyara mini duniya ta wacce a ciki nake rayuwa nake neman abinci to kaga yau aka jarrabe ka da yaki aka jarrabe ku da kidnapping inda kake zuwa neman abinci sai ka fita nan alatilas ba ka da tabbas in ka huce a zuwa to ba ka da tabbas in dawa ta shiga cikin garin wasilih li akhirati allati ilaiha ma'adi Allah lahira ta kuma wacce nan zan koma ka gyatta min ita kafin na zo magana ce ta gidan aljanna Allah ka bani waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair ka saka kuma rayuwar da nake yi ina ƙara samun al-hiqara al-hayri wal maut ra'atan li min kulli shar kuma ka tashi daukar rayuwata ka sa zaka daura rayuwata ne dan huta da dukkan wani sharri